Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da shigowa cikin channel ɗina mai suna Ramsa TV. Mai sauraro kada fa ku manta da ku danna subscribe, ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing, da haka ne zai ƙara min ƙarfin gwiwan cigaba da kawo muku shirye-shirye masu daɗin gaske. Kaddarar Mira kashi na 2. Sai ya katse waya. Abin ya bata mamaki sosai saboda ta jima ba a ce mata baby ba. Da yamma misalin ƙarfe 5 sai ya kira ta, bayan ta ɗaga suka gaisa sai ya ce, baby, akwai abin da nake so na faɗa miki. Ta ce, ba matsala, ina sauraron ka. Sai ya ce, tun ran da na fara ganin ki ka tafi da zuciya ta, ina son na gaya miki cewa ina son ki, ina son ki, ina son ki. Mira ta yi shiru. Ya ce, Mira, ki yi haƙuri in abin da na faɗa miki ya ɓata miki rai. Sai a lokacin ta ce masa, ba matsala, baka ɓata min rai ba. Sai ya ce, tam, na gode, amma kin amince? Ke ma kina so na? Sai ta yi shiru. Ya ce, ki mun magana don Allah. Ta ce, ai bi zan yi tunani a kai, zan baka amsa nan zuwa gobe insha Allah. Ya ce, Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana goben. Na gode sosai, sai na ji ki. Sai ya katse waya. Yana katsewa ta ringa tsalle tana dariya tana murna. Ta ce, Aibi, ni ma ina son ka fiye da yadda kake so na. Washe gari sai ga kiran Aibi da safe misalin ƙarfe 8. Mira ta ɗaga suka gaisa. Sunan gama gaisawa ya ce, kyakkyawa, ina jiran amsar ki. Ta ce, na amince, ina son ka. Mai sauraro, a nan soyayyar Mira da Aibi ya fara. Ku kasance tare da ni har zuwa ƙarshen wannan littafi mai dogon zango. Kullum sai sun yi waya aƙalla sau 5 a rana. Kwatsam sai rana ɗaya Mira ta ji Aibi shiru, bai kira ta ba. Ta kira shi bai ɗauka ba. Ta kira shi aƙalla sau 5 bai ɗauka ba. A nan ta fara tunanin akwai matsala. Washe gari ta sake kiransa bai ɗaga ba. Hankalinta ya tashi sosai. Misalin ƙarfe 4 na yamma sai ga kiran Aibi. Ta ce, lafiya, na yi ta kiranka baka ɗauka ba. Da fatan lafiya. Ya ce, a'a, ba lafiya ba wallahi, bana jin daɗi ne shi yasa ban samu ɗaukar wayanki ba. Amma ki yi haƙuri. Me na ban haƙuri kuma? Ya jikin naki naka? Da sauƙi, Allah ya ƙara lafiya. Amma hankali na fa ya mugun tashi wallahi. Ban ji muryarka ba, ina ƙaunarka sosai angona. Mai sauraro, tsabar tsananin son da Mira take yi wa Aibi, angonta ma take kiransa da shi. Suna cikin hira sai Aibi ya ce, wayyo zan mutu, wayyo Allah, na shiga uku. Hankalin Mira ya tashi sosai. Ta ce, Aibi, sai ya kashe waya. Bayan ya kashe wayansa sai ya rinka dariya cewar burinsa ya cika. Hankalin Mira ya mugun tashi. A nan ta fita daga gida a fusace ta nufi gidansa Aibi. Tana zuwa gidan ta tarar da kamar babu kowa, amma duk da haka ta buɗe gate ɗin a hankali ta yi sallama ta shiga gidan. Jin sallamarta da Aibi yayi ya ƙara cewa, wayyo cikina, wayyo Allah, zan mutu. A nan ta ji sautin muryarsa ta nufi inda ta jiyo sautin da gudu. Tana shiga ɗakinsa ta tarar da shi a ƙasa ya faɗo daga kan gado. Mira ta ce, Aibi, ba abin da zai same ka, ina nan tare da kai, ba abin da zai same ka. Ta rungume shi da ƙyar ta maida shi da ƙyar kan gado. Ta rarare shi har yayi bacci. Ashe ba bacci yake ba, ya haka ne don ta ɗan samu sukuni. Bayan wasu lokaci sai ya tashi ya ce ta ba shi ruwa. Ta nufi kicin ɗauko ruwa. Ashe yana da wata manufar. Ya siya mata lemon sha 5 alive ya zuba ƙwayan bacci a ciki ba tare da ta sani ba. Tana dawowa ta ba shi ruwa ya sha. Ya yi mata tambaya, da fatan ka sha maganin ka? Ya ce, e. Bayan wasu ɗan lokaci ya ce, kyakkyawa ta, ina son ki, ina matuƙar ƙaunarki. Ta ce, ni ma haka angona. Yau kafin na manta na siya miki lemu tun jiya. Da zan dawo da niyyar na dawo gida na yi wanka sai na kawo miki. Kafin ma na gama wankar na fara jin jikina wani iri. Da fatan baki ji haushi ba. Haba angona, ka daina faɗan irin wannan magana don Allah baby na, ka daina, bana so. To ina lemon ma yake? Ya ce, gashi can. Ta je ta ɗauka ta zuba a kofi ta sha. Da ta fara sha sai ta fara gyangyaɗi. A nan Mira ta yi bacci, shi kuma murna ya cika Aibi saboda burinsa zai cika. A nan ya kwantar da ita a kan gadonsa. Mai sauraro, a kasance tare da ni har zuwa ƙarshen wannan shirin namu na yau, inda za ku san da soyayyar Mira da Aibi ya fara da kuma inda shi kuma ta ɗayan ɓangaren ƙaddarar Mira ya fara.
fara. Kasance tare da ni a nan shirinmu na gaba in Allah ya kai mu. Kar fa ku manta ku yi subscribe, ku yi like, ku yi comment.